أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلواته وسلامه على نبيه الكريم سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه الكرام. أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيوه Allah tabaraka wa ta'ala cikin rahamarsa da ƙudurarsa da baiwarsa ya kawo mu wannan marhala wato ta uku ta cikin wannan wata mai albarka. Marhala ce mai daraja. Mun shige marhala ta 10 na farko, mun kuma shige marhala ta 10 na tsakiya. Allah ya kama marhala ta 10 na ƙarshe. Waɗannan kwanaki guda 10 na ƙarshe ɗin suna da miza, suna da daraja, suna da ƙarfi. Dalili kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan waɗannan kwanaki suka shigo yakan keɓance su da abubuwa kamar itikafi. Annabi bai gushe ba yana itikafi a waɗannan kwanaki 10, yana yin su har Allah ya kiraye shi zuwa gare shi, ma'ana Allah ya karɓe shi zuwa gare shi. Annabi bai daina itikafi ba, saboda wannan sunna ce tabbatacciya ta itikafi. Sannan Annabi idan wannan wata ya shigo yakan naɗe shimfiɗarsa, yakan raya dararensa, yana kuma tashin iyalansa domin su yi ibada a cikin wannan wata. Waɗannan kwanaki malamai sun yi maganganu a kansu kuma da mizarsu cewa Allah yana lullunka wato baiwa da baye-baye abinda ya bayar a cin da, wato a waɗancan zango guda biyu, da 10 ta farko da 10 ta ƙarshe, in an zo nan sai ya lullunka su. Saboda shi Annabi sai ya taryi wannan baiwa ta Allah, shi ma ya lullunka ibada, sai lunka ibadarsa ya riɓanya, yana yin wato bautawa Allah cikin dararen wannan wata da kwarara alheri da koyarwa da karantarwa da ba da alheri daban-daban. Gaba ɗayan kwanakin na Ramadana Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan raya su, amma a waɗannan kwanakin yake keɓance su da abu, yakan keɓance su da waɗannan ibadu, da yana naɗe shimfiɗarsa ya ja ɗamara wajen ibada ga Allah. A cikin waɗannan kwanaki ne ake sa rai ana iya lalaben wato lailatul qadri. Lailatul qadri wani dare ne wanda Allah yake ɓance shi da wata irin daraja mai girma, har ma yake cewa wato ya fi ibada a cikinsa ta fifici wato ibadar wato wata 1000 wacce babu lailatul qadri a cikinta. Wata 1000 kamar shekara 80 kenan da uku. To a dare ɗaya Allah zai ba da wannan sakamako da lada da falalarsa ga wanda ya raya wannan dare na lailatul qadr. Lailatul qadr din nan wasu sun ayyana wasu kwanaki, wasu kaza duk zai an faɗa, amma dai a ɓoye take cikin kowane dare. An ɓoye ta ne domin kowane dare a raya shi wajen lalaben lailatul qadr. Saboda haka ɗan uwa musulmi, a waɗannan kwanakin a tashi tsaye, a ja ɗamara wajen nau'in ibadu daban-daban, raya dare da salloli, da raya dare da karatun alkur'ani, da yawaita sadaka da alheri da kyautatawa ga 'yan uwa da sauran abubuwa na alkhairi. Ma'ana dai mutum ya yi ibada ta jiki kuma ya yawaita ibada ta dukiya. Ka lunka ibadarka ta jiki da kake yi, sannan kuma ka lunka ibadar da kake yi ta dukiya.
a waɗannan kwanaki saboda me? Saboda alkhairin da yake cikinsu da kuma baiwar da Allah yake a cikinsa da kuma lullunka riɓanya sakamako da Allah yake a cikin waɗannan kwanaki. Saboda lallai a tashi tsaye a raya waɗannan darare kuma a sa ikhlasi a ciki, a tsarkake zuciya a yi don Allah, don neman yardar Allah da kyakkyawar niyya. Kuma a waɗannan darare Allah yana amsa addu'o'in masu addu'a don mutum ya tsarkake zuciyarsa, kyakkyawan niyya, ya fuskanci Allah. Allah ba zai taɓar da shi ba, Allah zai karɓe shi, zai yi masa baiwa. In yana addu'a, Allah zai karɓi addu'arsa cikin falalarsa in ya so. Saboda a tashi tsaye a nemi wannan falala.